أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Inan na gayi efoyan ba shi ya daurati ya ba shi na yaji maslashi in ci kwa abun darul qur'ani yake ne be karatu ne ti litafiyan al-minhaj fi ilmi usul al-qawaid fiqhiyya ya ashaka doctor Riyad ibn Mansur al-Khalifi Allahu bihi rahimahullah Yake kini kuma ya cingawa bi karatu yace al-qa'idatu al-kubra ar-rabi'atu ad-durru yizal Manga kaida mchuko yin huni ci ngonga ya kaida mchuko mchuko yubutu ayoko ichi jini katu ya mutamina wani alumuru mi wakasidi ha al-mushakatu al-mushakatu tajliwu taisir al-yakin la yazibu mishak yin huni ci shiganchi ad-dororu yuzari aga yi mulaki abu dole ne ebe yin na musulunci wato bai ji shi na gagan musulunci bai bai gan lai mulki ya bu ya zawan gishi mun ci ga yi mulaki abu dan achala amfana ji tabbata ya zawan gishi wale arka hu mi nan to man ce ga yin ga asluha hadith ga asliyan kaida nan ga hadith na nabi sallallahu alaihi wasallam ga gan la doror wala dora la doror ga ju kuma wala dora ro ma lu wa jun kuma ga ju kuma ma la ku to zan do shi mo amfani ga wala tu wato zawan gi to zan don do ge dan doro ga yi kwa ku kan zan don do cewa bula amfani to zan don do wale da wani gani kunshin ga balance ga soliyan kairan na gadon kala abu dawud maga abu dawud daga rahimahullah allah bai gumi ga alfiki alfikihu ya duru ala khamsati ahadith ga fiki wato na wale da nika ba daya mai dan idan dan tsakani hadisi kucin wadda kara min ha hadal hadith in ci tun hadisin ne min hugo a dororu sorry la doror wala doror cikin hadisin ne na yi minu wuke fiki wai musulunci gaba daya fahimta musulunci gaba daya ita hadisi hutun gabo mai da idan hadisin ne da na minu wabi mana la doror wala doror kaida na ga doror rizali da ni waga musulunci gafi hutun gudi alaka sannin hungu sau da ne ji gano abu to waga cimto lega la doror wala doror ebe ya aini na musulunci bai ji shi nan gayi jalba jalbul maslahati wa darbul mafsadati alai ai gwa da gwa ya lo amma la amfana shi tabbata ya zawan yi ga musulunci bai ji shi gaba da to man ce ga yin ga qalal an ga qalan najjar qala ibn najjar ga ibn najjar rahimahullahu ga ga wazihi qa'idatun ga kaidan nan na maulai dibandara na gaga ad-dararu yuzalu dan fiha min al-fiqhi ma la hasru lahu ba fiqhu fi baqu na ma la hasru lahu mujadda da hadisi bi ya kam suna sai to kawai yana mu ina dan ga wala Allah ta ne tatadamman nisfu ga mujin wa hadisin na bugi kuma kaidan nan bugi un lagan fiye fiki wa musulunci kuma hu fa ina da ahkam da yabo na hukunci hukunci shi musulunci na wale ba tara imma wadale hukunci musulunci wa mujin wa
lijalbil manafi'i amfanin da cin waji tabbata ya zawan gijo aw li dafil mudar kuma yau mun samu wagan walaki ya goya zawan gijo a ciga guru adiye mun ci musulunci go bala mun ci go ga musulunci gaba da ga kaida nan so yi ne ci go fa yadkhulu fiha eh dafu daruriyat al khamsa chilala mun ci ga dango eh e wadaya eh kuma ga wato defending ya eh ad-dururat al-khamsa ne tun tso ga gan durura sha sa an ja shi rayuwa babu an tun kai tun shi nabi eh hifzid din wal nafs wal nasb eh wal nasb wala wal mal wal ab ga fal asl mun ga yana asl nan ya musulunci nan na fi durur alai kun alaka ya bu nasu be ke eh an nasu be al al arbi er ni bu ama zanu che lupi zanu che o che lupi a ke ka ga o ga don ke ga to bu son shobe ama bu son ga che yi nga an nasu bani nasaba yan zawangi to minu ba bu to an nasu dan eh ejo nena aku a mucho mucho gikin giya titachin ama oga chule ku dangwa to ndania al kencho al ergo ngato falasul nafi udoror ina yasulin ngai alaiwan lakya yabo wa tahrimuhu mutlaqan amala enduro ne yuna lawa sha haramu eh mutlaqan gabada ga ibtidan aw muqabilatan eh ku e chabo ko mana wa da gube ni aman aw khasan e gunai dun kullene wa rupe zanduro ga shin zandu shi ko en bu mudan bien en dai asli musulunci na lai kun alaka ya ba ala nafsi aw al ghairi eti tita chia za wangi boyo gunchi don ga shin eti zan do cho adala wa lakia bu ga kabla wa ku e tun da ka fi otu e gunchi ji faruwa na u ba da ko mun ga ji faruwa zo a cha ki ala wa lakia bu ibo nei nei mun fa muslimi na no ga illa ma asbata u shar'i sidi ni shiriya ga la tabbata yin ji cinan ga fi wato e gun na la tso za wangi jina eh kal fudu ke khaddi khaddi jina wala kisas be jinjin gayen zan ga jin da na jinwa ga golen na gwani mu to su be guga tu na ga to zana ma dai la gun ci la tu tu wa de ba go ba ya zan ci shi na shi ke dan jono misali ba na zana zai zana zana yiye na eh shirati yi kwata ma gun mi mi na ga lawan ba kwa kila ci bu ba go to go dukiya zan wangi na ke ne kwata la de to zanen zanen a galawan waga kila ci gugo togo zan gine pipe kekpe jona raya la di twa e wona zan don doga pe ga ze uza tuna uga ade za uro ina bina ama e za ga pe ga ze uza tuna kendo le ji ji na gwan da na so su gan gwa ai a uga to za uro da uza ina ne be suma ne za uza bina ama zan don do na ga pe ga zai gaza wuna wu gani zan shi waji karayin bi har kaza wangi jito a la zai wuza na waga yi tsune ke kira yo nan ge lai tsayo wele ba na driver in Nigeria ji age pa mota ndo shi nga be on ko bia nga tun ndo shi wala mota la go zan shi kuma eh wada eh waji ndo shi dena zan shi ga wadu arimo wa woni sashi jada ce ga na gibo de wa gun wa ni ko pe lawo ce ga ci na e wona kan go gun ade na jina amma ga yi ba na n pe ga gun go gun ko ga o saba ko ga o jindu cha ga o jinga na e da nu le we ta ko lawo bi moto so bi awon bi bi yin to ngole ne pata e tu yo ya yi to ne ke pe ijonu nda mo ge gan to manche cinga ba yin gan wal qawaidu
al-mutafarri'atu anha kaida ne shi tiya daga kaida wucin nona ya adururi zal kaida ne yake tiya gobe mini bakuwo a fikar kashi gon yema fari mu yike nga al aslu fil mudar al man'u yana yi asalin yin dundune yuguna asali wa musulincin gai al man'u ala wakan in dundune yuguna asali musulincin gai ga ala wakan dole ne mu jiga bishara zan dundune wa fil munafir amma yana yi asali bayan ya amfani shi wannan alhib alibaha aya da jin goji elega yeyan anfani won ajin raiza anje anfani won ajun won won ajin za anje anfani won ajin agwan yeyun chijiji chiwo yen naga yeyun nga gun cho raiza anje shi eh nga gun cho za anje shi gaba daya ko sa shi mi na bone yeyun chi yekin kan chiwo asoli muslim chiga don ina ma tun sun chi bitu bone ga don ngala muslim chiga indoro muslim chiga bebe yin shari'a mu chiga ga ka zanji na wato gudan bi ga ga ka san lugwa to so so gudan bi ne ayo ko na ki kai da yan bace ga ardorur la yuzalu bi mithlihi ai ardorur la yuzalu bi darar ga mithlu ga darar bi ko to wo maga maga lagun kiyabo e lagun kiyabo bi ogun oro yan bi mana e la yugun kiyawo egun shi na mo wa la kiyawo da nan da ka fi odin lo kiyawo ya bo na egun a kiya to zan do ci jibe mu ma jon so ay egun a ke o na ji mu a ke in mu ke gota gana to ga we we la kiyawo da nan to nga bi a ji a cin gagan egun a la kiyawo se bi egun ore na ke yiri ni bi egun na to we wa la kiyawo da ko mo na ke gun na to ay pa yan so ya ejiga na ko to ngala ngala muslim ci ci misali hadisi muslim ko annabi sallallahu alaihi wasallam ganga marra aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi ko andoro gali ndi de mini mo ne jano en nan bona mulawu she ba gangani be huyi kashi to mulawu she ba gangani be huyi fa in lam yastati ku de ikwa ko bi lisani ko ku da ikwa ne fresh be muyi to ikwa na na olu jara na wa ye jigaga en la un de ikwa nun ga ju banana un ga ga un buje ba e gun oro na ke ti faro a bi na so na ga un je bada na na wa ga en pa yin to bi a chi un de ikwa na eh mini fasara ya disino na mula bi a chi mula en pa yin su ya a cha chi ga ba bi jiga na ko misali ba ne ke zamuni ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na tataraji fi gona aga tataraji a ce finge ji bazmu aga da kan gaga finge mu aga ga gaga kan a sha kan wanin nan a ci finge biya ski na original aga shi ne a shan aga shi shi ne a bi giza an ge mutuncin ya ya shi ba ga sha finge ọkọ na tongo le pa na egun egun oga oga egun na so kan ba ni na egun oro na ji faro anu ke gana so oga we kanan to ina dai ai ne musulunci na gaira no ya ce e lagun ke awu gangani bi wato egun ya ina oga ga Allah ke awu ina oga ga Allah egun ke awu ne yamshi ya alkhairi alkhairi mun ga wa ga Allah egun ke awu yin wuta shi ga wayu da fawo bi qadri imkan e kuma e lula ke abu bi gurgudu iko ne zaga de marra amin ku munkaran fali ga yiru bi yadi zai ga le de de mine e bonan lawun kan lawun je ba bi guyi abi ke un gai sultan do inde mulki dan guwana e wannan mulki ji cin gaje ba wani guyi eh endo ma ta kashi gole imkanu ga don to
when let me start to cook the equa for Billy Sani, eh, she be begging Tarui, eh, Nayam Maji. My cargo, Oji, Oji, Bogan, then be Wawa. Everyone, Oga, Oga, and the King of Majamuliki, the Chiboga, and Shiba, my jam of Shimasiboto, for Billy Sani, Chase Wazi. Game can Oga don't I? Finally, let me start to call Billy to Equina, eh, for the Kalbi. Eh che nem ti voda en gogo armaza ne je juna lafi gaga yin we wanwa wode je iko ndo chi na okan kawona to dawa wa gumi complete don to go les am don de lo tun lo tetia wato imkan no de to achi gaga yin don do no ga wa la kia bo yin guna achi aga wa chi le o ki iko na mi de tia yin no ba ni na no mi de iko e na mi kan o ga ba da na kashi iko yen wa en mi sunga mi de o ka shi kier ki so mi de o na tso tso ti ga gi gun ya o kan ga na ni tso ga wa lo ti be ni wa yo ko na mi yo kun ni chi nga wala yo kun qadiman e guma e gun ga chi chi won fi aga e gun e gun o gba ku a ru chi don gwa na ji fo ga cha e ya yin wa e je ba ko me ga ju ba mo e na ji fu na anga jia aye wayrin nayi magwanin na jifo mutum ci bani ga shani da jabwa misali ne jin ga gaze ga woga ga wa woga mawu bani woga mo jika gu aga jika gu gi ga wa beyo to isa ci be gu kan ga na wa ai kare na ya ji bani ga shani na jabun nan to e gu de ga e gu yo to la yo kuno kadiman egba gba ato egba efoji won acha kan won oko ngala mo ye gan fo la yu barri ru wujudan e adoro ru bi en bi taqaddum e bal tajibu izalu nga el e le ga e waji fo ko mo dango na ji fo nji ba na bi ashi e alawa ya yin won ay kan bia ko mo daga nun dan waji fo na e won ay lakia bo bia a waji bi ona wu lakia bo ni ajiga no na nya gutsu chi na ngawo wayu tamal ad-darar al-akhaf aw al-akhas lidafi darar al-ashadd aw al-a'am nga egun doro na ma yutamalu doro la al-akhafu egun na tsoga de sauki na awula awula khasu ko me egun na gatsu zeni kawai na ko za ku ba nungi za jimashi pa ta ngutwa na aga egun chi agula li dafi doro la shaddi awula amu alawa da egun na tsoga de tsanani ganan ko ma egun na tsawa rubi za dundu na alawa da gwaya bin na sai misali banin na da na gbanin nan zakama da mushkila ya tiya bafiyon ya tiya nan oko za shi abu shi kwata misali in maga aga problem wen na solve yana za shi abu shi kwata face banda nan ya kunga harco zanduci za ku baki za mutane mini shi abu na oji gani wako ɗangole gwani a tobo ya na harco za mutane aye guna a dagwaya ya dagwaluwe waya ya zakan maka ba da yin shi nan a ga wuya ya ce a ga bici fayi gun ba ne ewo izakan ni ya lawo mai guna na da san kike ta bu misali ba nin nan ina tsoba ga gwamnati be ga waje ko ba ni ba misali zawangi je di so sarai ya ko mutu porogi yin wo mota shi kan wazo ne bagati misali wazo ne bagati a ga ya shi the traffic hold up bagabwan ngole yugun zangi kama ga yugun to don ko to gwamnati shi ga kai ya kunnan gwaya na wan bp to e miza shi mota yin gwabu dan gwabu ngo to aga aga gu bp e miza ne shi dan gwabu misala de miza uta dan ba de miza uta dan mu ngo ke yugun ga to zan babu je gwana aga emigbi ko de kina ga gbata waya na ma adega emigbi a wo ma har ka biya dole a da yi goro da tuba wuro to in na ni ga ngwan lawan ji
kila achibujan aga chiyo kuna so zeni kuza kuba nili ayo kwenye maka pada ya mungu mwayo kwa to mini ya watu alamu wali nchi wadona to achi agabi agabi debu nchichi nadi soki na eh nchwa chimwada nadi tana nina to nchwa de tana nina eh aga titingi chona eh agu neglect bezo eh ala na so de tanani dana eh ala wa so ne na so ba so gwan o to tengi ne go na tengi no koda mun je ne so za sirrin yana jo so en na wa la so za ngi ne ga shi ya mai wo ko na manga al qa'idatu al kubra al khamisa ga kaida mu cipo yan gutsunci al adatu muhakkama ala dana ole dana mu so hukunci wo nso e ba hukunci mu ala da yin jama'i yankin dundo nso ato e lu ba hukunci lo mu yo source of lo mu yo asliya e tashri al islam mu mutu ka ka ala da unci hukun bo gangani be nasu shari'a musulunci ya ko qur'ani ko sunna wai ko ko kai da mu cuku ko kai da yin ucuci na tu musulunci be tu gona ngai al'adatu muhakkama mun ce ga yin gasulu a kaulu ta'ala asliya e gannake alada yin jama'i lakin dundo kan da gungu be musulunci be nasiya shari'a ya eh hukunci mutoyo eh ama lulo to ama ba hukunci tu bo shari'a to aji mun wai layin da shi to ya dan alada wo gudu sawu ga ayan be to ce ga khuzil afwa wa amur bil urfi eh khuzil afwa awa sun fi fabi mana ce fabi za angili wa amuru bil urfi wa motoji foro gangani bi al urfi yana ga wuyi bikin bona yana ga alada yan za wangi shi na ceji foro bi ayin motu ka motu ka kayan uci de un gogu gangani bi nasi qur'ani kuma nasi ya hadisi na tajuna yan oko manga wa hadis bi hadisi na nabi sallallahu alaihi wasallam ganga ma ra'awul muslimuna hasanan yan dundo na musulmi shi yai le gai wangi wani inda musulmi gaba da yare ainan manyan musulmi shi na shi da ilimi ta cikin qur'ani be sunna yana aga le ga ga wangi wani to fa huwa inda allahi hasan yan wuce ba coco wangi wani inji ga nako mun ji za wangi shi gaba da ya na mun ji musha eh jama'ati ta ci shi ulul akhlam wa nuha da na shi da ilimi amun nuwan kale akwai qur'ani akwai sunna yana aga gunye ka shiga eh ka san ne le ga an ga go waji daidai be makasidin shari'a musulunci wa ga nan da shi mun je na zangi shi zangin doro kai ga gage na waje ga nan ngato wa marawul muslimuna eh sai ya na musulmi magai le gugiya na to fa huwa inda allahi sai ya eh eh wuce to bayan so ce gugiya amma ita da musulmi ne je wuce musulmi gaba da manga wala adatun ga ina mai al'adatu na lugata ya bashi mai larba shona minal audi daga bashi eh e bashi eh ngai ya ce mana a rujo e bashi ga wa huwa muawadatu shay'in ga nga ye bashi ndo ce wa takraru be yi jinwi ngai ga layo ga al'ada e bona dai ja pe pitun da ko yi jinwi da kwai jo so pe pe sun da so je ju da so yi pe pe sun da so je ju a ci gaga ce lo ngole nga zun gwaza na wa lo gwaza na wa lo gwaza na zan ne ce ye ji zan nu ye ji zan nu ye ja ri be ti ko to ge la yu gaga al'ada ine ine repeat na wai ko nga wayu radifu ha al'urf nga al'urf mun welaji dede bi mun welaji yuradufu ha welaji ikdafu ima na synonym yo ibuniyeri niyo yo mi eh mutlakan eh baya kan wapi yo mde bambancha orfu ya la ade niyo njiman wakila nga amazano shiga bali la orfu eh al amali khasa wal khalfu lafzi nando shiga al orfu eh amal eh baya tumbonge ide yo oko al orfu orfi eh al ulata etu then al ada eh unchi e bayen gan a shiga zanu shiga mayo ko
amma eh bayan nan ɗin mun ga ba wannan ba nan da nan inda bambanci to litafin suri jomawa liya chaga maga wal adatu fil istilah amma al ada bayan istilawayin mun jo mun yau suri jo ne ya alada nan dai mashtahara bainan nasi ye na gwe gbe tsakani zawangi jo nan oko ye na gwe gbe da tsakani zawangi jo nan wata arafu alai na amun be zamuci shi jama'unci ya kiyaye gangani be yimci nupenci shi yimca gwe gbe ta can ba amun kiyaye bi mi kenci shi yimca gwe gbe ta can ba andoro mu kiyaye bi wi bari shi ga kamu ku ya ci gaga ya gi ya ci gaga barbar ya ci gaga za a ji kamar kabila nan kenan kuma al'ada ne kenan shi a ci gaga don ina ya al'ada don walam yukhalif shir'an shiratin ya ba cin wuce ma na wa tula da tsakani za wangin na jo amma biyayi a biyayi gangani bi al'ada mun shi da nan lam yukhalif shir'an mun li shari'a ba waye ko mun le nan sun doro yan qur'an ba mun le nan sun dundu yan hadisi ba aw shartan mun le shiratin dundu ba to yan sha ga aga yi sunu kan ga ga al'ada aladi waye ko to za kan alada yi mina alada yi nufin ci ke ni ko ba ko ne gene ko ne jan ndu ya alada yi na ga ada yi alada nufin ci eh yo okay lulu yan kura alada yin nufin ci jiro eh nan ke bine ga aga egi tuba na egi za giga de ba aga mlai biu be ko aga ngal aga bi la bi aga ga ya family wish eh ke wani ka zama de e ban ke yo eh to nga bi shi je bi kan insha Allah to ngo banin na manche ga yayin ga wa muhakkama ina mai jinu shi ga ngani bi muhakkama ina ga ngo ga kai da ga al'adatu muhakkamatu ko na'am al'ada mu to hukunci wo oko en lu ba hukunci ma amma be shiriti ga ga ala down shin ga mun ga ya ni ga wa le shari'a ba o ma le shari'a ba to ga cin ba mina ala da guba ne je tun yayi ba ne nu fe nu ni a de cin le bai tu wo kura ni a de cin le bai tu wa tsakani nu fe ci shugba ne amma nu fe ci yin bai fayin shi bai ne ai da ji ga kura ne ge nu amma zamanin na bebe na aga shari'a jinda zane shi ma ga shari'a jinda ya tu gona a dalili labi zane shi ma ke ga shari'a jinda ya tu gona a to ga da dalili ma amma labi mu wayo ko to amma alake on ebigan a de sai ga mutun da biyo na zanu shi de zamanin ne gwa ne lushi elu elu je ban fiyagi daga da ke dobina ko siuti ko enduci ko cinganko to amma ga chuliki ya solien dubina ke ya solien cingon ko su uto e biga still to so so andora da jin bi lan e jiga no ko to ngam to ke ba mi sa ba ne ke bigan na banda na muhakkama hukunci wo mulle ba ya shari'a shari'a ga gugya na adezo cho bele mini mila wulia nupinchi koda adeze gana ma wala ala ma mila wulia nupi ko man ko sai ji manya nan ga ya ebiga nje shirya je da biyu ya aga jin a wona kuma aga tuki bana mila wulia ji ga no ko to daga na la wala wulia nan amma ya da ji biyu no to ma jo kunja nan ga muhakkamanci min at-tahkim eh daga bi bayan hukunci wa wajalu shay'in hukman ngai lilafin do chimulu she hukunci ngeje nufe
eh al'adatu muhakkama al'ada no lidanu ailam to fi hukunci mun kindo nai gale banda wa bi mana kaida mun ga ina mai mana kaidan nan al'adatu muhakkama dalilun ga al'urf wal ada inda lusuliyin ga dalilin ga al'urf ga al'ada yayi bayan mai usuli dalili wa wallo ji dalili wa ga ganga al'ada yan kazan al'ada yan kin kazan mujin da bi kazan misali ba na al'ada yan nufi aga yi tuba a ce bigan ga yafiya inga yi wudan ga da cin liba e ce bigan wa to ni pinci inga yi tuba ba nin nan ci ga Hassan na gida na mwa ye mi we bono go we wu o amon dun ga na su sun da ti mi ga mu ce wa wudan to yi bayan nupe al'ada yan nupe wa wa le ga ga sanan na ba daga yinan na mwa je mi wa yan don en dun don e za ji bi mi na dai mu go non ji bi mu eh e bayan al'ada yan nupe mi ga to she kan ki ce le ga yin doro ne za ji bi mi na dai mu go non ji bi asan ne o to ne da ga ala ya uba na dan sai lokaci na ga ya fuda a shiga a ga ya agwe ka jiji askiya ya wufa a shiga to a cha ya gwasu ya wu la ya zandu ci musa ko zandu ga la e gin na ya wani kazan yimi kanga ga ile ga yin dundu na waga le ga waji pa ta bi mi na eti e ba bi mi na oji wo bi ka shin ja san to go le na shin mi tun ya wo pa ta bi na alada shiga ayo re a waga wu pe ba na alada kan mo nga fi ba ku wayo ko to eza chibe shi shi na gbanin na aga yi amala da process ni shi ya alada ni pa ta alada fa ngole alada ni na ko ala gun e kan shi ja masala ci ko ka tamba eh nga pa pain le ka tamba bi shi ya jo amma gbanin da shi masala shi amma waga shi ne still the same thing ga yi wannan ka tamba ga ke shi masala ci biyo